saboda in ba ai hattara ba gaba ɗaya matan Sakkwato sai sun zama karuwai. Namiji ya to kun zauna yana ta dating ɗinki shekara 8 namiji kuna dating ke da saurayin shekara 8 ya taho ya buga nan ya hwada nan ya yi menene ya samu ya dan hada lehe ne karhi bai hijiki ba ya to ya dan hada sadaki ne 300 ya ba uwayenki inda zai saki ya zama bala'i. An taho an rasa yadda za a yi a buga nan ila Allah ya sa ya taimake shi ya samu haya ko na 800 na ko 900 misali. An to an biya kuɗin haya an taho wata 9 ke kwashi ciki wata 9 ke haihu an taho wani lokaci shekara guda wani lokaci wata 9 an taho ga kuɗin sayan rago ga baraka. Sakkwato in mace ta haihu sa da rago aka yanka mata, in namiji bai yanka ma mace sa da rago ba ya ishe ta a mata gori. Haihuwar farko Sakkwato ina Sakkwatawa suke sa da rago aka yankawa, in bai yanka sa da rago ba kamar ke cikin shege na. Al'adar Sakkwatawa ta al'adar wahala. Sannan barka yadda ba kamar irin Kano da Kaduna ba da barka ba ta sha musu kai ba, munan barka yadda ka san ana hada lege haka zai sai miki akwatuna ya lora miki kaya ya majariri ga kuɗin walima. In an kinka haihu baki walima ba bala'i ya haukan ki ga 'yan mata kamar kin yi cikin shege. Jama'a ga kuɗin haya da wani aka so talaka ya jiya. Wallahi 'yan matan Sakkwato da samarin Sakkwato muna cikin tashin hankali. Wallahi muna cikin tashin hankali. Gwamnati ki shigo daga cikin lamarin ga don ya Rasulullahi a aurar da mu kan mu fara lalacewa. Kan mu fara lalacewa. Tsoho ka ba bacin diyarka in an ce maka diyarka na karuwanci. Tsoho ka ba bacin ta in bata yi karuwanci ba tsoho ni kaka so ta yi. Baka da mahallin da zaka aje ta. Baka da mahallin da zaka ba mu saurayinta su zauna. To wani ma yana son macen bai san hanyar da zai bi ya samu kuɗin sadaki ba. Ka tashi sahiya ta waye ka ce kayan kana aikin ƙarfi an ɗauki 7,000 an baka. Abincin nawa zaka ci? Kamin ka tashi aiki ka ci abincin 5,000. A ci abinci a shahura an baka. Cikin shi ne ka in ma'uwarka in kana saurayi ka sai sabulun wanka, ka sai na wanki, ka sai basilin. Cikin wannan kuɗi a haka kai saving kuɗin aure. Yo an kai in provision gare ka yanzu komi ya lalace, diloli masu ƙananan provision diloli suka yi mabeda. Gani nan na bude provision da POS saboda bala'i da masiwa. Wallahi tallahi sai da nun rufe provision din nan. In ka tahi yau ka so kayan 800 sati guda ka sai da kaya ko da zaka tahiya sai da misali a ce kayi 900 ko 850. In ka koma kayan da zaka sai ka ƙara 150 sama kamin ka koma ka ɗauko wani kaya. In ka kawo kayan miliyan guda ka sai da kayan miliyan guda, in ka koma kasuwa kana buƙatar wani sai ka ƙara 200 sama sannan ka ɗauko irin wa'annan kayan. Duk sana'a da duk inda talaka zai bi ya sarara an liƙe, duk inda talaka zai lotsa ya ji sanyi an liƙe. Dole gayu su so mata, dole a yi ta yaɗa baɗala da tashin hankali ga duniya. Saboda haka wallahi manya ku shigo daga ciki. Sakkwato dai da kuka tunanin lamarin ga ya wuce nan. Ku kuma masu kuɗi waɗanda Allah ya ruha mu asiri, dun Allah laccijo ɗan Allah ya ruha maka asiri, kana da kuɗi kana da abun yi. Diyarka ta samu saurayi suna datin wani talaka kaga sun shekara guda tare. In kana da wani ɗan gida haka wanda ka fara ginawa baka isuwa ba, don Allah da musulunci tsoho, dun Allah ba baka taimaka ka ara ya auri diyarka ya kada. Dan Allah uwayenmu da yannanmu ku rage dogon buri. In Allah ya ruha asiri ya dan bubuga ya kawo 300 ite don ya Rasulullahi ku ansa ku daura musu aure. Saboda yanzu ga ɗauki mace ko baka biya sadaki baka biya lehe ba, an ka ce wani ɗauki wancan an baka daura muku aure, an haɗa ka da bala'i, an haɗa ka da masiwa. Ci da mace bala'i na ga sutura ga rashin lahiya, yanzu kullun cikin curutoci muke. An rasa mina na ya haddasa mana sabanin mutanen da kullun curutoci daga wanga ciwo sai wanga ciwo. Yo an yi ta wanga alloba ku duba ku ga shekarar ga. Ban sani ba ko duk duniya na ko Sakkwato na. Mutum guda shekarar ga yayi malaria, wani ya kai so 6, wani ya kai so 5, wani ya kai so 4. To in baka aje baka ba kowa ajiya ba ya za ka yi? Da an ɗauki mace ko kyauta an ka baka ita an ka baka kakkai wallahi an haɗa ka da masiwa. Saboda in ta yi ƙoƙari ta jure ta daɗe ta wata 5 babu ciki. Kamin watan nan bai sai ta yi kwanta rashin lahiya 2 ko 3. To da ta kwashi ciki ga cikan nan yanzu sun canza salo. Da ta giginta ta ɗauki cikin wata guda. Wallahi kun fara yawon asibiti kenan. Tun kana zuwa asibiti cikin farin ciki har sai ya zamana tahiya ɗaya da haka ya babu daɗin rai. Sannan uwa ubarar da an ka haihi cikin nan
wani sabon hitina ya to barka rago ga kuɗin haya. Don girman Allah shugabanninmu ku shigo cikin al'amarin ga. Wallahi aure muka so kuma mun samu mazajen akwai su, abinda za su auren mu ba su da shi, inda za su aje mu ba su da shi, ba su da muhalli. Don Allah gwamnati ta shigo